Assalamu alaikum, barkanku da rawa Musteetech. A wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku siya 1.5 GB akan 200, wato 1.5 GB akan 200. Abu na farko da za ku yi, za ku shiga za ku sa wannan code ɗin kamar haka. Sai dai kafin mu shiga cikin bidiyon ɗan uwa, in kana kallon bidiyon mu a YouTube, kai ƙasa ka danna mana subscribe. In kuma kana kallon wannan bidiyon a TikTok ne, ka shiga bio ɗin mu sannan ka yi following ɗin bidiyon nan, ka yi liking domin sauran uwa da yawa su amfana. Kuma dan ka kumance da masu so su join Telegram channel ɗinmu, zan ajiye musu link a description da sun danna zai kai su Telegram channel ɗinmu. In kuma kana kallon mu a TikTok ne, zan ajiye link a bio ɗina da ka danna zai kai ka Telegram channel ɗinmu, ka yi join domin a can ma muna saka sabbin bidiyo irin waɗannan. Ok, hanya ta farko za ka danna waɗannan code ɗin kamar haka *312 *88 sai ka danna hash, sai ka danna kamar haka. Ok, bayan ka danna you will charge 200 for this purchase of 1.5 GB. In kuka lura kuka an sa 1 GB plus 500 MB shine zai baka 1.5 GB kenan. Ok, sai dai wannan offer ɗin ba kowa take ma aiki ya, amma za ku iya gwada ku gani ko kuma kuna ɗaya daga cikin wayanda wannan offer ɗin ke ma aiki. Sai dai ba kowa MTN suka ba wannan offer ɗin ba, amma za ku iya gwada. Ok, amma duka bidiyon namu an jera sa'a. Idan wannan bidiyon ya burge ku, ku danna mana alamar subscribe, sannan ku yi liking ɗin wannan bidiyon, ku yi sharing. In kuma a TikTok kuke kallon mu, ku yi following ɗin wannan bidiyon sannan ku danna mana like, domin haka yana ƙara mana ƙwarin gwiwa amma mu ƙara kawo wani bidiyo da za su ci gaba da burge ku. Da yana nake cewa wassalamu alaikum.